yanzu nan nake fitowa aka nuna mun hoton gwamna tsohon gwamnan Kaduna an sa shi AFCC ya rike kaci wai shi offense ya yi laifi. Wannan kuskure ne, dole mu gaya musu gaskiya ya yi kuskure offense. Kun san ba da wani abu da ya yi yadda abin ya ƙi yadda ɗauke shi a nuna shi yana faɗa da su ba komai bai ma laifi ba, waye akan banza zai sa ka rika takarda a yi offense ko tuke cewa offense. Kusan ga muku wani abu, kudu fa sun riga sun yi bye-bye fa da wannan gwamnati, sun riga sun yi bye-bye da ita fa, ko ne kawai daƙiƙan mutane. Domin ne, democracy din ma ba a yi, democracy ba a yi domin mutum na da haƙƙi. Umar radiyallahu anhu wata rana ya tsallaka gidajen mutane suna shan giya. Shan giya kuma haramun ne kuma yana da haƙƙi, amma ya tsallako ta ne da katanga suka ce, kai amirul mu'minin zai wa abuja suke. Da Allah ya ce wa atul buyuta min abwabiha, kai kuma ka tsallako. Sai ce kun fi ni gaskiya, sai fitar ƙofar. Wai da ana bin laifi ko Janar Buhari ba zai zama president a ƙasar nan ba. Da ana bin laifi. Mutane ne suka yafe. Da ai babana ne ɗan uwana ne yau ku shagari. A zo a sa shi a sikeli da shagari a ga waye cikin gwamnati.